Wane ne za ya raba ni da ke mai sona? Ni ke da ke ra'ayi daga zuciya har a bakina. Na takatar kwanso a zuciya ya tsakanin bari, sai na yi gaman katari da yarinya mai mun uzuri. Ta san ina santa a sona da yanayin garari, yarda tana bata dan ta cancanta. In ba da ita ne ba aure ma ne ba za ne ba. Icen da ke bota da gani ne aka fiskanta, kauna kasa yarda ita kuma so ne ke sata. Allah ne ya haɗa mu mai so da amana hubbata, mu guje wacin zarafi gaba za a mutafi. Ragama tana baki ina yi kuri ina tuba. Matsayi kuɗi mulki dukkan ɗara su hayatina, waza na martaba in har na rasa ki muradina. Yakana da kunyar ke su ne tsari na abin sona. Na saki zuciya ni da ke ba jayayya, in har ina gunki ba zan gajiya da fara'a ba. In kina buƙatar gani na faɗa min za da zo yanzu, domin ke ce sanadin ƙauna a raina ta idan da zo. Ko na rufe ido na fuskar ki kawai kamin na gizo, kamban so na ɗaura guna ki ce takwara. Shakuwar waje na da ke hanta da jini ma ba sa kai ba. Mai ilimin zamani ta yi haɗi da na addini, samun ki nasara ce a garin sai na faɗa shi ne. Ba kya biye yan mata masu hali na bani-bani, auren ki kudiri na shi ne aniyana. Mu zamo shagora ga masoyan gaske babu riba, ga masoyan gaske babu riba.